Sabuwar fassara daga kamfanin Sanda Misraka. Lokaci. Ku kimtsara shimbiɗa tabarma. Lokaci abu ne mai ban dariya. Zai zo muku ne da sauti can mai hoto kuma garai-garai. Abin da ya faru a nan. Akwai taskalele a cikin wannan sabon shirin. Ƙiyayya. Babban masarauta ce mai cike da azzalumai da yawa cikinta. Duka abubuwan da suka bambanta. Dole ne a shirya manya-manyan dakaru masu ƙarfin zuciya domin tinkarar wannan babban haɗari wanda yake shirin fuskanto tamfatsetsiyar masarauta. Akwai hanya ɗaya kawai. Ƙarami babban jagora. Don kiyaye shi dole ya tsaye. Ƙarami babban jagora. Shirin ya kasance yaro ne ɗan baiwa kuma maceci. Ƙarami babban jagora. Koyaushe ka dinga tunawa da kowa ya kai. Ya bayyana ya fara aikata hakinsa na ceto. Ƙarami babban jagora. Shi kaɗai yana iya kada dakarun da babu adadinsu. Wannan fassara za ta so muku ne daga kamfanin Sanda Misraka. Ku kimsa. Ƙarami babban jagora. Wannan sabuwar fassara ka kumanta za mu dinga ɗora mu shi ne a YouTube channel mai suna Sanda Misraka. Wannan fim sai garzaya YouTube channel mai suna Sanda Misraka. Ƙarami babban jagora. YouTube channel.